Production. SBS Legend zazzau al'umma mun yi ayari mun haɗe kai duka bai daya juna babu wariya. SBS Team Production al'umma mun yi ayari mun haɗe kai duka bai daya da juna babu wariya. SBS Team Production al'umma mun yi ayari mun haɗe kai duka bai daya da juna babu wariya. Da sunan ka ya sittaro nake fara dukkan baitina hamdan kasiran ya Allah godiya nake dare rana. Allah kanin ka salatin ka abun shugaban mu masoyina ni shugaba roƙona Allah ka yarda da baitina. Fatima Titi ce taku na zo gare kuma soyana Dawisu ce ni gidan ado SBS lardin zazzau. SBS Team Production al'umma mun yi ayari mun haɗe kai duka bai daya da juna babu wariya. Khadija Ibrahim zazzau shine ake ta kirana SBS Team Production baki da tsara. Idan sarki ya zo fadawa tabbas dole su zaga ya zazzaune na kuna zo gare kuma soya. SBS Team Production taken mu wannan hakun ne Asma'u Ali sunana na harga baiti na haka ne. SBS Team Production al'umma mun yi ayari Mun haɗe kai duka bai daya da juna babu wariya. Prince Ibrahim ne na kun san ni babu tankiya. Wajen rawa yau ni ne zarra al'umma ni ke tsumagiya. Awal maji gani lalle na gode Allah. SBS ɗin ne zan so ka jara gabar Allah. Gwamna ne mai waka ai kun san bani da illa. An karɓe ni a cikin SBS lallai na gode Allah. SBS Team Production al'umma mun yi ayari Mun haɗe kai duka bai daya da juna babu wariya. Experience sunana ta gode wa Jalla tauraro na askar ina gode wa Allah. Gabashir Musa so bai so wani dan baiti zan feso godiya a gare kuma soya in za a yi wanka su da soso. So bai so ni ma na taso akan so bana waso so ban soyayya da yan soso soyayya ta gudana. SBS Team Production al'umma mun yi ayari Mun haɗe kai duka bai daya da juna babu wariya. Daɗi zango na zariya duk kuji sunana. Kamfanin SBS sabo da maza jari na auna. Usman Kanto ma na zo da salon waƙar zamani. In yau baiti na a gare kuma soya na yi nuni. SBS Team Production al'umma mun yi ayari Mun haɗe kai duka bai daya da juna babu wariya. FTC Nura ne masoyin ku. SBS mun dano SBS so da ƙauna na ba ku. SBS mun dano Isa daune na ku. SBS mun dano Na zo ne in gaishe ku. SBS mun dano SBS Team Production al'umma mun yi ayari Mun haɗe kai duka bai daya da juna babu wariya. Saddaunan waƙa na taho zan wake kun ji SBS ga masoya masu kallo ku bar yin leke. kun ji Ni SBS ne Shafi'u Rafa masoya na sannunku da ku nake yin alfahari masoya na gaishe ku. Assalamu alaikum na yi sallama a gare ku. Mustapha na busa suna na gaisuwa nake a gare ku. SBS Team Production al'umma mun yi ayari Mun haɗe kai duka bai daya da juna babu wariya. SBS fim zari ya gagara gasa. kun ji SBS Abdalla ne na ku ba maginsa. kun ji SBS Assalamu alaikum fito yin wasa kun ji SBS yin biya talatu wanda ba ta gasa kun ji SBS Musa dan hajiya ne ni masoyin wasa. kun ji Da SBS kamfanin SBS ne gagara gasa. SBS Team Production al'umma mun yi ayari Mun haɗe kai duka bai daya da juna babu wariya. Assalamu alaikum na ku autan gwanja. kun ji SBS Mai 'yan matan Zaria samsam baja. kun ji SBS Miji kalli wanda masoya na baja in ja. Na yi gaisuwa a gare ku mutum na ija da Abuja. Adam Flash Boy suna na waka ta na ja. Na
SBS na gaishe ku. SBS Team Production al'umma mun yi ayari. Mu haɗe kai duka mai daya da juna babu wariya. Usaini mazaje guzuri na yau na kunso. Kyallabin zan san warke juna duka bai ɗayin gaskiya. SBS Team Production al'umma mun yi ayari. Mu haɗe kai duka mai daya da juna babu wariya. Alkyabban mata ni ce baki furci abin faɗe. Rahama Zaria ku ji take na SBS lardin Zazzau. SBS Team Production al'umma mun yi ayari. Mu haɗe kai duka mai daya da juna babu wariya. SBS Team Production al'umma mun yi ayari. Mu haɗe kai duka mai daya da juna babu wariya. It's so Sound Studio.